أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا باستشهاد الإمام الحسين عليه السلام وجعلنا وإياكم من الطالبين بثاره ما وليه من آل محمد عليه السلام. Muna yi ma 'yan uwa barka da sake saduwa a wannan lokaci domin ci gaba da bayanai wanda suka shafi darussan Ashura. Sannan muna yi ma kawukanmu jaje na wannan marsiya da ta faru don daga kan a'immatu ahlul bait zuwa maraji'ina sai kuma shahidanmu da kuma jagoranmu Sayyid Hafizahullah sai kuma kawukanmu gabaki ɗaya sai kuma wali sahibul asr wa zaman Imamul Hujja ajjalallahu ta'ala farjahu sharif. Na'am, yau za mu tattauna akan abin da ya shafi maudu'i mai suna daga cikin darussan Ashura wanda za mu koya shine cewa Imamul Hussein abin koyin masu neman 'yanci duniya da lahira. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗin cikin Alƙur'ani mai girma yake cewa cikin suratul Anbiya aya ta 73 inda yake faɗin cewa waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa auhayna ilaihim fi'ilal khairati wa iqamas salati wa ita'iz zakati wa kanu lana abidin. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗin cewa lallai mun sanya su a'imma ma'ana jagorori imamai yahduna bi amrina suna shiryar da mutane da al'amura da umarninmu wa auhayna ilaihim kuma muka musu wahayi fi'ilal khairati suna masu aikata alkhairai wa iqamas salati suna tsaida sallah wa ita'az zakat kuma suna bada zakka wa kanu lana abidin sun kasance a gare mu bayi managarta. Wannan kenan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana faɗin cewa al-Husayn misbahul huda wa safinatin najah. Innal Husayn misbahul huda wa safinatin najah. Cewa Imamul Hussein in muka ɗauke shi ba tare da mun yi magana akan falalolin shi wannan kowa ma'alum ya sani. Kasancewar shi jikan manzon Allah ma ya wadatar ba sai an tsaya ana dogon bayani ba. So lallai Husaini shi fitilan shiriya ce. Fitilan shiriya ce kuma jirgin tsira ne wanda ya hau turban shi in mai son mutum mai son duniya ne mai son lahira ne to duka Imam Husaini ya ishe shi a matsayin mizani ko kuma a matsayin abun kwaikwayo abun bi wanda zai kai shi ga wannan hanya. To a yau yanayinmu da muke ciki wannan duniya ta kasance cike da zalunci. Kamar yadda muka ambata Imamul Hussein abun koyi ne ta kowane janibi ga duk masu neman duniyar 'yanci wanda mun gani a tarihi ya zo waɗanda ba ma musulmai ba sun bi hanyar da Imamul Hussein ya bi sun kai ga gaci kuma sun samu nasara a rayuwarsa ta duniya. Balantana mu duniyar musulunci wanda muke kai cewa Imamul Hussein cewa jinin annabinmu ne, ɗan shi ne kuma ya bi hanya kuma ta sanadiyyar shi addini ya samu 'yancin da har yanzu duk musulmai suke tutiya akan wannan 'yanci. So akan wannan haka muke kira ga duniyar musulmai musamman yankinmu na Afirka, musamman yankinmu na Najeriya. A Najeriya ma musamman arewacin ƙasanmu. A duba da yanayin da ake ciki na ƙuncin rayuwa ba kuma wai talauci na ganganci ba a ce daga Allah bane a'a ba komai ya kawo wannan ba bisa sakacinmu da rashin yin riko da abin da ya dace mu bi. To watan Ashura da abin da ya faru a hadisa Ashura ya kasance ya zama mana darussa da wannan muke kira ga al'ummar musulmi ya kamata zukatanmu sun mutu mu tashi mu raya su da al'amarin abin da ya shafi a saura Husainiyya. Idan muka duba da abin da ya faru hattana a rayuwa idan mutum ya ce zai rayuwa cikin lalaci zai zauna cikin tumasanci ya rayuwa ƙarƙashin azzalumai to ba komai zai kai shi ga halaka ba sai dai mutuwa cikin ƙasƙanci sannan kuma ya rayuwa cikin zilla. So akan haka Imamul Husaini ya tsaya tsayin daka inda yake ta kai gargaran da yake cewa
wallahi mutuwa ita tafi akan mutuwa ƙarƙashin izza, ita tafi akan rayuwa da azzalumai cikin zilla. To a ƙasanmu da muke ciki yanzu haka wane irin rayuwa ne ba ma ciki? Rayuwa ta zilla da kuma ƙunci. Mun dage mun ce sai al'umma waɗannan azzaluman shugabannin muna nan muna musu biyayya, ana zama 'yan raraka, to kuma ba mu kai gaje ko'ina ba. To labudda babu makawa al'umma sai ta tashi, in ma duniyan take so ta ci da tsinke, to babu wani abu face shi ne saura. A miƙe a yi ƙiyami a barranta da azzalumai. Yawwa muna kallo shi barranta da azzalumi idan mutum shi har mumini ne, musulmi ko kuma ɗan adam ta ya dame shi, to Imam Hussein abin koyon shi ne. Mun gani a tarihi irin su Mahatma Gandhi, su Nelson Mandela ba musulmai ba ne amma sun tashi sun yi tsayin daka ta kai ga sun 'yantar da ƙasansu sun zama mutane cikakku. To ina ga mu kuma duniyar musulmi. Don haka muke kira ga al'ummar musulmi cewa rayuwa ƙarƙashin zilla ba ta da amfani kwata-kwata, kuma rayuwan ba za ta amfane mu ba. Labudda sai mun miƙe mun yi yaƙa azzalumai da zalunci sannan mu yi rayuwa wadda ta dace. Akan haka Maula Imamul Hussein yake faɗin cewa al-mautu khairun min rukubil ari. Ma'ana mutuwa shi yafi da rayuwa cikin kaskanci. Hakanan kuma wal aru aula min dukulin nar. Kaskanci shi yafi da shiga wuta. To akan wannan gargaran da muke ciki al'umman musulman musamman a waccan Najeriya mu ta kasance zukatanmu mun mutu. Mutum a yi ɓarna a gaban shi bai iya cewa komai, a ci zarafin mutane bai iya cewa komai, a ci mutuncin al'umma bai iya cewa komai, balma ya zo yana ba su kariya. To wannan wani irin bushewar zuciya ce, wace irin bushewan tunani ne da daskaran tunani da al'ummanmu suke kai. Wannan rayuwan da muke kai cewa hatta na duniyarmu muke bukata, to dole sai mun tashi mun yi jihadi, mun tashi mun yi fito na fito da zalunci da azzalumai. Saboda idan ba haka ba wannan rayuwan ba za ta fishe mu ba, kuma mutum ya je lahira ba shi da uzuri a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna kallon yadda ƙasashe suke yi, to akan haka muke kira ga al'ummar musulmi. Ba sai ka zama musulmi ba, in dai kana da mutuntaka a zuciyanka, to ya kamata Imam Hussein abin koyi ne ga duniya masu neman 'yanci. Akan haka muke faɗin cewa al'umma dole su tashi su yi abin da ya kamata wurin sama ma kansu rayuwa mai inganci, ko ba don duniyar lahiransu ba. Don duniyarmu in dai akan wannan halin da ake ciki, to rayuwa a ƙasanmu da yankinmu ba shi da wani fa'ida. Yawwa gwara mutum ya san ina ne makoman shi. Wa sayalamul lazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.